Haba ni sai ba. Ban yi tsammanin haka za ta faru tare da ki ba. Wani har ya ribace ki yadda wani ya ribace ki ya yi miki ciki. Duk tarbiyyar da iyayenki suke miki. Wallahi malam gaya mata take. Duk irin farfajin wanda nake yi don in kare mutuncin ta ne, amma yarinya na neman ki kuna muna ce. Mun san dai Allah subhanahu wata'ala ya hale mu da yin zina. Gaskiya ne. Kuma mun san zina cewa alfasha ce mummuna mai muni kwarai da gaske. Tana kawo bala'i'ika da yawa da kuma cututtuka. Duk kuma mai yin ta to da wuya ya gama lafiya. Allah mana. Insha Allah. Sabida haka da sai ba dan Allah dan girman Allah ki dubi girman Allah ki gaya mana wanda ya yi miki wannan ciki domin iyayenki ko za su samu sukuni su samu jin daɗin rayuwarsu. Malam, sai ba da gandama kamar ɗan jaki. Babu yanda ba mu yi da ita ba. Duk wata kafofin tsoratarwa da razanarwa da nuna fushi da bacin rai. Wallahi ka gani da yarinyar nan ba abin da ban nuna mata. Amma a banza. Umma shine. Wa! Malam ɗin? Shin amana? Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Malam, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Makashinka na gindinka daman aka ce. Malam, kai kake karanta mana kadimi littafin Allah, ka faɗi azaba ka faɗi rahama. Ai na ganta. Mun za ka ci mutunci ba ka isa ba. Wallahi tallahi billahi la ilaha illa huwa. Ina na ganta har da zan mata ciki. Ni tsakanina da ita koyewar addini ce kawai. In gaya mata Allah ya ce, Annabi ya ce. Qala Allahu, qala Rasulu. Iya ka abin da na san zan gaya mata ke. Malam, me haka? Ciwon malam ya tashi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Farfadiya malam. Abin umma ba malam bane, baba ne. Baba! Baba! Ni sai ba. La ilaha illallah. Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kai amai ka lashe? Nusaiba, malam kika ce babanki? Ba su ma ba, in za ka wuce kofar barzahu wallahi sai traffic ta yi maka stop ka dawo an karasa wannan artabu. Wallahi tallahi malam fesa mai ruwa. Yaro, ina da kusan na yau. Abin da za ku yi ina jin. Ka fesa mashi ruwa sai mun dangana da gurin malam Daurawa. Karki dana gurin. Saboda me? Malam. Malam.